danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Al'ummar Hausa TV. Gari da wani gari za a samu rake nan ne? Wani gari da wani gari za a samu rake nan? Kaga China akwai rake, Korea akwai rake, Jamus akwai rake, sai abin nan Holland akwai rake. Inda babu rake ƙasashen Laraba, kaga Iran ba san shi ba. Iran ba rake? Ya ba san shi ba. Iraki ma ba san shi ba. Saudi Arabia ma ba san shi ba. Dubai kuma dama ba san shi ba. Sannan sai Afirka, kuma wanda ya kawo irin rake a Afirka, wanda ya kawo irin rake a Afirka wani manomi ne lokacin jahiliya, amma tun lokacin sabai ne. Tun lokacin sabai? Wani lokacin sabai ne. Gai. Shi yau har kawo shi a Afirka, ko ba na a kawo shi. Lokacin wani sahabi ne? A lokacin da sabai ni ban san ko wani sahabi. Ni ko lokacin Umar ne a kawo shi. Da aka kawo shi kuma Ilorin aka haɗu da sarki. Nan Ilori? Nan Ilori. Nan ne cibiyar tarihi na Najeriya. Na aka haɗu da sashi. Yarabawa suka yi ta jin tsoro. Sun zata ko mene ne? Sun zata sai sun ne ga an dasa. Sai aka zo aka rarraba shi a Naija, na arewa, abin da kai wurin Katsinawa da Sokotawa. To ya aka yi zo makarfi?